Lakcar kan aikin hajji na shekara ta 2022 da raba lambar yabo mai taken jarumai na hajjin shekara ta 2022 an yi shi ne don bayyana waɗanda suka tsallake ƙalubalen da ba taɓa gani ba na aikin hajjin shekara ta 2022 tare da bayar da kyakkyawar hidima ga mahajjatansu. A nasa jawabin, ɗaya daga cikin waɗanda aka karrama kuma wanda ya kasance gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya wakilta, ya yi ba da ƙoƙarin hukumar alhazai ta Najeriya bisa shirye-shiryen da ta yi yayin gudanar da aikin hajjin da aka kammala duk da an samu ƙalubale. Godiya ga su wannan ƙungiya ta Independent Hajj Reporters da suka yi wannan shiri domin zaɓo mutane wanda suka yi fice a cikin wannan al'amari, kuma mun gode wa Allah da ya sa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama gwamna na farko a wannan shiri na hajj a bisa ayyukan da yake gabatarwa wayanda muka sani kawai aka faɗa. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi amfani da taron wajen yin kira ga masu ruwa da tsaki a kan su ƙara himma wajen wayar da kan maniyyata, inda ya jaddada cewa jihar Kano ta fara shirye-shiryen gudanar da aikin hajji na gaba. Gwamnan ya bayyana wa mahalarta taron cewa Kano ta fi kowace jiha tsarin wayar da kan alhazai a dukkanin faɗin ƙasar nan, wanda ake gudanar da shi kafin a yi aikin hajji da lokacin gudanar da shi da kuma bayan an kammala shi. Gwamnan ya yi nuni da cewa babu shakka wannan karramawar za ta sa shi da dukkanin waɗanda aka karrama su ƙara ƙaimi wajen inganta kula jin daɗin alhazansu domin gudanar da aikin hajjinsu cikin kwanciyar hankali. A nasa jawabin, sakataren zartawa na hukumar kula jin daɗin alhazai ta jihar Kano Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta, wanda shi ma ya kasance ya karɓi lambar yabo na shugaban hukumar alhazai da ya fi kowanne iya tafiyar da harkokin gudanarwa a dukkanin faɗin Najeriya, ya yi godiya ga ƙungiyar 'yan jaridun masu zaman kansu da ke ɗaukar rahoton aikin hajji da suka ga ya cancanci a bashi wannan lambar yabo. A takaice jihar Kano kusan ita ce ta samu karamawa guda uku a jere. Na farko mai girma da babban gwamna ya zamanto shine babban bako na musamman a wannan wuri, sannan na biyu ya zamanto shine gwarzon shekara a cikin gamayyar dukkan jihohi 36 da Abuja, tsarin gwamnoni kenan, sannan kuma a cikin gamayyar sakatarori Allah cikin kurarsa ya karanta ya zamanto ni ne ya zamanto gwarzon shekara a dukkan tarayyar sakatarori na jihohi 36 da Abuja. Ɗanbatta ya yi amfani da taron wajen jinjina wa gwamna Abdullahi Umar Ganduje bisa goyon bayan da yake baiwa hukumar, wanda ya bayyana a matsayin gashin bayan nasarorin da Kano ta samu a kawo yanzu a ta fuskar ayyukan hajji. Tun da farko jami'in kungiyar 'yan jaridun masu ɗaukar rahoton aikin hajji ta ƙasa Alhaji Ibrahim Muhammad ya ce sharaɗin da kungiyar ta yi amfani da su wajen ba da lambar karramawar ba wai sun gini ba ne akan gudanar da aikin hajjin shekara ta 2022 kaɗai ba, sai dai ya hada da jadawalin yadda hukumar alhazai na jihohi ke tafiyar da ayyukan hajji a lokacin da aka samu annobar corona. Daga nan sai kira daga sauran gwamnoni da su ba da goyon baya tare da kwadatar da hukumar alhazai na su gudanar da aikin su na farko yadda ya kamata.